Assalamu alaikum al'ummanmu da Nijar, barka da yau. Na zo in yi magana bisa kan matar ga da ta zo ta bisa kan shafinta na Facebook ta yi shiri ta ɗarma mini ƙazahi ta yi mana ƙarya. Kin ce kin yi karatun durwa, ina ne kin kai karatun durwa inki? Wanda ya karatun durwa yana da ilimi gurɓatacce irin ilimin ganaki. Wanda ya karatun durwa yana kasancewa mai ɗame-ɗamen sheri da ƙarya da ƙazahi. Kin ce na ɗauki makami kuma na aje makami na dawo saboda neman zaman lahiya da ci gaban ƙasata. Na aje makami na dawo, wannan bai sa in zan vayu. Ke da awaje, ke da baki dawo ba, ke ce za ki zama vayu. Ke ce za ki zama vayu in, ba ni da ni dawo neman lahiya ba. Can baya ba mu zan vayu ba lokacin da muna da makami, kina taɓa muna, kina cikin mutane da ke taɓawa, kina cikin mutane da ke goyon bayan aje a kashe mutane. Ba ku ba ne? Ba kina cikin mutane da ke goyon bayan kullum aje a kashe sojoji ba, kullum aje a yi ma Nijar ɓanna. Ba bisa wannan hanya ne kike ba yanzu? Kuma kina magana prefe, kin san wanda ya ɗauki prefe, tun na duk wannan layin da duk shirin da ake yi ku ne ke yi. Kin hini sanin wane da ya ɗauki prefe? Ke kin sani wane ne ya ɗauki prefe, kin sani, amma kin zo saboda neman suna, saboda kin sa kanki siyasa ta ƙarya da tsama mutane shiri, kin zo kina neman suna da haka. In kina da ilimi, kina da tunani, in za ki neman sunan ma, in sunan ne kike son ki nema, ba ki neman sunan ki cikin hanya tsabtatatta. Kuma suna ana samu shine tun baya. Kin san tun baya ake samun suna yarinya, kike in gaya miki in baki sani ba. Wace ce ke? Bazum in da milki, ina ke wace ce cikin milkin ma na Bazum? Ina kike? Wane wuri kin ka tai? Bazum in ma da ya milkin baya, balle yanzu kina ƙarya cewa saboda zancen ki na baki an amshe miki nationality. In kin yi ma al'ummar Niger ƙarya, in kin zo saman Facebook kina ƙarya cewa amshe miki nationality saboda zancen ki na baki, kin iya yi ma gwamnatin Niger ƙarya tunda cikin hannun da ne kike, saboda maganar baki na an ka amshe miki nationality, saboda kina tabawa, kina goyon bayan ƴan ta'adda. Duk abin da suke yi kina jin daɗi, tare kike kina goyon bayan su 100%. Saboda wannan an kamshe miki nationality. Ƙarya ne, kowa ba ya sani ba. Mun bari mun dawo ne mana. Nayi mun bari mun dawo, mun tuba ne mun bari. Ke baki bari ba har yanzu. Dan mi lokacin ba baki ce min vayu ba. Yanzu ne zan zama vayu. Al'ummar Niger ban yawaita surutu a kanta, amma dai ina so in gaya muku irin abinda suke yi kenan. Abinda muke gaya muku kenan. Kullun su darma ma wani kazahi, kullun su darma ma wani sheri, kullun su kama magana ta ƙarya don su buga kan al'umma. Kuma wallahi ta san ƙarya take. Ta sani sarai wane ne ya ɗauki prefe, ta sani. Duka abinda ake yi suna da labari, ta gani suke. Duka. Yanzu ni da nizo nake muna neman ci gaba da zaman lahiya da menene, shine zaka kira na da vayu. Kewa to suna yarinya ki je ki tambaya baya in baki sani ba, ana neman suna na tun baya ake neman suna in baki sani ba. Assalamu alaikum. Allahu akbar, partagez les gars, partagez la vidéo, c'est très important. Wa'annan satellite ne guda uku da an kawo da kasar Rasha, wa'anda shugaban kasa da kanshi wato General de Sarbe de General Abdurrahman Tani, President du Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, CNSP, chef de l'État de la République du Niger, ya sa hannu suke ga wa'annan satellite da aka kawo guda uku wa'anda za a halba su ne sararin samaniyan ta Niger. Satellite ta farko da za a halba ita ce ta economic ta Niger. Ta biyu kuma wadda za a halba ita ce mai kula da
mai kare mai kula da ƙasar Nijar duka tana lura da duk abin da zai shiga ya dawo duk abin da zai tunkaro wannan ƙasa ta mu ta Nijar ƙasar mu ta ga sannan ita kuma ta uku wanda za a halba ita ce wannan ta hukumomi ce abin da ya shafi sojojin ƙasar mu na Nijar ai tun da Rashi ta shigo cikin al'amarin mu ƙasar mu na Sahel wallahi sai dai mu ce alhamdulillah mun gode ma Allah ina mutanen Nijar ina diyan Nijar wannan abun farin ciki ne gare mu baki daya ko dan saboda waɗannan ƴan ta'addanci da mu da katutu cikin kasashen mu na yankin Sahel to fa nesa ta zo kusa tun da Rasha ta fara alaka da kasashen mu na Sahel matsalar tsaro dai nan da zuwa gaba kaɗan wallahi sai dai mu shi ya koma mu da tarihi abun alfahari ne a ce Nijar ta zamo ƙasa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da cin gashin kansu da bugun gaba da takama da tinkaho da babu wata shege ƙasar da suke iya su ɗaga ma ƙafa ko kuma su yi tsoron wannan ƙasa. Nijar tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe saboda an san da cewa faifin Nijeriyan gaba ɗaya babu tsoro gare su ɗan Nijar babu tsoro gare a duk inda yake kowane ne shi idan ka ga ɗan Nijar da tsoro ko kuma gudu da ja da baya to ka tabbatar da cewa ruwa biyu ina yaƙini cewa wannan ba cikakken ɗan Nijar ne ba akwai ɗan Nijar akwai ɗan muna Nijar ɗan Nijar nake so su yi da sharin wannan bidiyo ɗan muna Nijar ku kuma idan ka kalla kawai ka wuce don bakin ciki ne zai kashe ka gaske zuwa mulki sai ke ce ba ɗan vrai Nigeria ɗan vrai Nigerian na sani mu ne iyan Nijar cikakki wanda gonar kakan da a kakan kakana ma sai in kai ka gani da su Nigerian 100%. Ouais, père, mère, frère, duka je suis Nigérien partout. Kaga ina tashi, muna magana kiɗi yana tashi, muna magana mutane suna encourage, muna magana kana jin ƙarfi cikin jikin kai ɗin Nijar kenan. Maki kalla ka wuce, ɗan Nijar cikakke kai mini sharing kai mini like, kai following kin wannan account kin nawa Mubarak Nijar spam cike wai. Labari da dumudumin shi saboda haka ya kamata kowa ya saurara. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ayyana Hausa a matsayin yare na ƙasa wanda ko bagwari ne kai sai kayi Hausa saboda haka Adarawa ku koyi Hausa ɗan jiha makwabta ku koyi Hausa wannan kawai shine yawwa Zabarmawa kuma ku koyi Hausa buzaye uwayenmu ku koyi Hausa sannan kuma harshen Faransanci da kuma English na ɗaya daga ciki yarurrukan da za a dinga aiki da su misali kun san dama a class yanzu in kun je college ana muku English shi yasa muke ce mishi English waka English kayan banza mun fi samun mu yana akan saboda abun banza ne idan ba ku manta ba shugaban kasar mu mai albarka Abdurrahman Chani yayi shekara 1 da wata 8 har da kuma kwana 8 akan karagar mulki a yanzu aka fara za yi shekaru guda 5 rigis kamar yanda abin ga ya bayyana shin me ra'ayinku ganin cewa an zaɓi Hausa a matsayin yare ɗaya tilo da za a ɗora amfani da shi a ƙasar mu ta Nijar. Mu haɗa ku a comment section kada ku manta sunana Najib. Ina kwaje dole ku koyi Hausa fa. Jiha makwabta dole ku koyi Hausa. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa bada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Cece ku ce dai a ƙarƙashin yare ya ƙare. Hausa ita ce aka yi lang official da ita. Faranshi da Ingilishi ita ce lang inda za a rika aiki da su. Ina ga yanzu dai kowa hankalin shi ya riga ya kwanta. Waɗanda suka so su samu na tarzoma daga can wani waje su ɗago rikici akan yare to alhamdulillah an ka ƙarshen abun kuma sun ji kumya kuma kowane ɗan ƙasa ya karɓa. Abun nuhi shine mu 'yan Nijar mu fahimci abin da inda aka sa gaba waɗanda ke tari raɗe-raɗe game da waɗansu abubuwa wallahi abin da suke so su cin masu ne ta da hayaniya ta da hazo a cikin ƙasar nan da an ce an zaɓi kaza kaza yana nan duka harsunan waɗanda na ƙasa ko waɗanne an rige an haɗe su kuma kowane harshe na ƙasar mu mutum ya zaga kamar ya ɗi a taken mu ne mu ba mu yadda ba da cin mutunci ba mu yadda ba wani hito ya ce wai yare kaza a duk wanda hito yayi wannan magana insha Allahu rabbi in dai muna da yadda za mu iya yi da shi ta hanyar doka to za mu yi da shi alhamdulillah.